Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne naku Sharif Umar Mahdi. Har kullum ina muku fatan alkhairi kuma ina muku barka da Juma'a. Alhamdulillah mun samu saƙonninku, ɗaya a Dogon Dutse, ɗaya kuma a gidan Rinji. To alhamdulillah ga ayyukanku nan da muka gabatar da su, kuma ina fatan za ku turo da lemurrukanku wanda za a aza muku ganita, ko amana ko niyya ko kuma a sa muku insha Allahu ga code ɗin da kuke buƙata. Ina muku fatan alkhairi da fatan muna lafiya da kuma aikin da muka gabatar da shi insha Allahu, musamman na Kamaru da sauransu insha Allahu. To alhamdulillah daga naku Sharif Umar Mahdi. Har kullum mun masu buƙatar aikin mutum ya mana magana, kada ya ji komai akan abin da ya shafi wai ka yi wannan, ka yi wancan, ka yi wannan, to mu kai tsaye ne. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Al'ummar Annabi Muhammadu, ina muku fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Kamar da kuka sani cewa ni ne naku Sharif Umar Mahdi, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wanda a koda yaushe muke kawo muku manya-manyan asraru, musamman sirrin da ya shafi tasrifi. To alhamdulillah kamar da kuke ganin wannan karnagaggen aiki na tasrifi da muka saukar da waɗannan maƙudan kuɗaɗe, muka saukar da waɗannan kuɗaɗe da yawa da izinin Allah. To kai ma za ka iya saukewa da kanka, kazalika za ka iya ba mu yi maka insha Allah. Amma muddin shi wannan sirri da zamu ba da yau insha Allahu, in dai har ba wai kana amfani da rafa ne, kana amfani da iska ba, kada kai wannan sirri, domin za ka samu matsala insha Allah. Amma ga wanda ya saba amfani da su insha Allah, kuma mutum yana so mu ɗora sa a kan ta yadda shi ma zai riƙa yi da kansa, wannan mutum ba matsala ba ne. Mutum zai yi mana magana a WhatsApp insha Allahu. Ka ji muryata a WhatsApp, ka ji ta a vocal, sannan kuma mu yi kira da kai domin ka tabbatar insha Allah cewa muryar mu ce, sannan mu ne kake tare da mu, tukunna mu ƙulla alaƙa da kai abin da ya shafi sirrika. To alhamdulillah wannan asiri da zan bayar, ana samun bokitin roba na fenti kenan, sai ka samu turare da ake ce masa duhunil ijabati. Duhunil ijabati mai hoton naira a jikinsa. Made in India ake samu. Sai ka kwance kwalbarsa, sai ka zazzaga turaren a cikin wannan bokiti, sai ka samu samfurin kalan kuɗin da kake so na Najeriya, amma Nigerian money ne, sai ka saka samfuri a ciki. Bayan ka saka samfurin a ciki, sai ka zauna a kan bokitin. Bayan ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu, sai ka zo ka yi duka waɗannan abubuwan da muka faɗa. Ka samu bokitin, ka zuba turaren, ka saka samfurin, sai ka zauna a kan bokitin, sai ka fara innama amruhu iza arada shay'an yaqul lahu kun fayakun. Za ka yi 1111. Kana kammalawa insha Allah, sai ka yi Allahu ya Rahmanu ya Maliku ya Qudusu Allahumma arzuqni. Shi kuma za ka yi wuridinsa cikin carbi. Kana kammalawa insha Allah ka buɗe, za ka ga abin mamaki a ciki. Wannan tasarrufi ne mai ƙarfi, na wani rafani ne da ake kira da Quddamu, Malam Quddamu insha Allah. Rafani yana da ƙarfi sosai. Lalle a tabbatar mutum yana da dafa'i, yana da kariya a jikinsa sosai sosai insha Allah. Ina mana fata.